Ba za a fi mu kuɗi ba kuma a fi mu jin daɗi ba. Ba za a fi mu dala ba kuma a fi mu nerori ba. Ba za a fi mu kiɗa ba kuma a fi mu taka rawa ba. Ba za a fi mu gida ba kuma a fi mu motoci ba. Ba za baza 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 a fi mu ba. Baza a fi mu ba. Kai ba za ka fi ni ba, komai kudinka ba za ka kai ni ba. Ni na yi gaba shi yasa ake kira na da shugaba. Arewa jagaban, kuɗi a gida a ciki a van, talaka Taliban. Kaduna, Kano, Abuja da Lagos mu ne masu kashe su da naira. Ni fa na raina dola, shi yasa na shirya gala. A'a ni da kuɗi na a bani na wala da mata da dula. Dole yawa mai sauraro, wannan ita ce waƙar Adam A Zango wacce ya fito ɗin Aces. Waƙa ce wacce take trending yanzu, mata da maza a Instagram da TikTok da Snap da ina ne ake yayin wannan waƙa mai suna ba za a fi mu kuɗi ba. Ba shakka Adam A Zango ya taka rawar gani a wannan waƙa, domin tun kafin wannan waƙa a sake ta ma aka ɗan saki ɗan shot ɗinta wanda ake kira trailer na wannan waƙar. Da yawa mutane suka yi ta bibiyar wannan waka, wai yaushe Adam A Zango za a saki wannan waka bidiyo. To yanzu dai a takaice kan cika gwada surutu, Adam A Zango mai gida ya saki wannan waka bidiyo. Ba tare da bata lokaci ba, yanzu idan mun gama karshen wannan shirin za mu samu ku wannan bidiyon wannan wakar, ku ga wajen daukar ko kuma yadda ake da wannan wakar, saboda an sa manyan mata a cikin wakan nan irin su Fati Washa, Momi Gombe, su Isan Farin Wata, duk akwai a cikin wannan waƙar. Waƙar nan ta yi sosai domin ita take trending yanzu. Da ka shawo TikTok ka sa song trending za ka fara ganin wannan waƙar a sama, saboda waƙar nan challenging ɗinta ake, kuma Adam A Zango ya sa gasa a wannan waƙar. In kawo ta kai mamin ɗin ya fita perfect, Adam A Zango zai baka kyauta. Ya kamata mai sauraro ku bi wannan waƙar, ku saurare ta daki bayan daki, domin waka ce wacce aka yi ta don nishaɗi, kuma wakar ta samu karɓuwa. Wallahi wakar ta yi sosai. Adam A Zango Allah saka maka da alkhairi. Kun san Adam A Zango ba daga nan ba, wajen kere-kere gayu, sa mata a waka, su yi abin da ake so a waka, fito da sababuwar waka. Kun san shi ko da yaushe yana kokari kawo latest abu wanda jama'a za su so shi. Adam A Zango ya kokari a nan wajen, gaskiya dole mu tafa mai, kuma dole mu ƙara mai godiya, mu ce Allah ubangiji ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara bada basira. Adam A Zango Allah ya saka da alkhairi. Ku biyo mu yanzu, za mu samu ku kaɗan daga cikin wannan bidiyon waka wacce Adam A Zango ya yi ta mai suna ba za a fi mu kuɗi ba. Yawwa, idan ba a fi mu kuɗi ba to kuma ba za a fi mu dala ba, gaskiya ne. To bara ku ji, bara mu samu ku wannan kaɗan daga cikin wannan bidiyon, ku ga yadda bidiyon zai kasance. Da fatan za ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa, an shirya wannan farkon zuwan wannan channel mai albarka. Ba za a fi mu kuɗi ba kuma a fi mu jin daɗi ba. Ba za a fi mu dala ba kuma a fi mu nerori ba. Ba za a fi mu kiɗa ba kuma a fi mu taka rawa ba. Ba za a fi mu gida ba kuma a fi mu motoci ba. Baza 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 a fi mu ba. Baza a fi mu ba. Kai ba za ka fi ni ba, komai kudinka ba za ka kai ni ba. Ni na yi gaba shi yasa ake kira na da shugaba. Arewa jagaban, kuɗi a gida a ciki a van, talaka Taliban.